Anani ce gatanan ku. A cikin garin gonakai, akwai wani bawan Allah mai suna Malam Waziri. Malam Waziri dai mai arziki ne na gaske, ya mallaki gidaje, ababen hawa, gonakai, dabbobi da sauransu. Malam Waziri yana da mata mai suna Hajiya Laila. Hajiya Laila ita ma mutuniyar kirki ce kamar mijin nata. Tana da kyauta, duk mutanen garin suna ji da ita kuma suna alfahari da ita. Babu wanda zai shiga gidan Malam Waziri da yunwa kuma ya fito da yunwa. Mafi yawan lokuta, Malam Waziri da matarsa Hajiya Laila sukan sa ma'aikatansu su dafa abinci kala-kala masu daɗi, su gayyaci mutane daga gurare daban-daban na garin domin a zo a ci, a sha, a yi hani'an. Ba ruwansa da ko kai talaka ne ko kai mai kuɗi ne, kowa nasa ne. Wata rana, Malam Waziri ya ce wa matarsa, "Kai mutanen garin nan mutanen kirki ne, ni ba na jin za su taɓa barin mu ko da wani abu ya same mu. Kamar yadda kike gani, kullum a zagaye muke da mutane daga gurare daban-daban na wannan gari namu. Kin ga hakan na nufin ba za mu taɓa yin talauci ba, har duniya ta naɗe, domin babu arzikin da ya fi a ce mutanen gari suna son ka." Hajiya Laila ta yi dariya, ta ce mai gida kenan. Kai dai kana yin kyauta ne ba tare da kana tsammanin wani abu daga gare su ba. To fa ka sani, mutane su ba haka suke ba. Da zarar komai ya janye, babu wanda za ka gani a gidan nan. Malam Waziri ya ce, "Haba Hajiya Laila, anya kuwa a yi haka? Kin ga yadda mutanen nan suke son mu suke ji da mu?" Hajiya Laila ta ce, mai gida kenan, a dai ci gaba da alkhairi. Kuma kada Allah ya kawo ranar da magana ta za ta tabbata. Mu dai mu ci gaba da basu domin Allah. Haka Malam Waziri da matarsa Hajiya Laila suka ci gaba da taimakawa mutanen garin gonakai, inda kamar yadda na ce kullum mutane suke zuwa daban-daban su zo su ci su sha su yi hani'am. Wata rana sai ga Hajiya Laila da Malam Waziri a ƙofar gidansu, inda suka tsaya suka yi jigum. Tunanin me suke yi? Tunanin kayan Malam Waziri wanda ke kan ruwa, wanda ya kamata a ce sun iso garin tun makon da ya gabata, amma fa har a wannan lokaci babu kaya, babu labarinsu. Sabida haka Malam Waziri ya shiga damuwa tare da matar tasa Hajiya Laila. Kullum da safe sai su fito ƙofar gida, su yi ta hange ko za su ga mutane sun zo sun ce musu jirgin ya sauka, amma ina. Wata rana dai sai labari ya zo wa Malam Waziri cewa jirgin ruwan da ke ɗauke da kayan kasuwancinsa da ya siyo a wani garin, jirgin ya nutse a cikin ruwa kuma ya yi asarar dukiyoyi mai ɗimbin yawa. Fiye da rabin dukiyar Malam Waziri yana kan wannan jirgi, sabida haka Malam Waziri ya dawo ba shi da komai. Ga basussuka ya yi yawa, domin dukkanin mutanen da kayansu ke kan wannan jirgin sun ce sai Malam Waziri ya biya su. Malam Waziri ya tara su domin ya yi musu bayanin iftila'in da ya faru, kuma yana tunanin za su fuskance shi. Amma ina, ta inda suke shiga ba ta nan suke fita ba. Suka ce su fa ba za su yarda ba sai an biya su dukiyoyinsu. Haka Malam Waziri ya dinga ɗaukan kadarorinsa ɗaya bayan ɗaya yana siyarwa. Ya siyar da ƙatoton gidansa, ya siyar da gonakansa, ya siyar da dukkanin abin da ya mallaka, duk domin ya samu ya biya basussukan nan. Daga ƙarshe babu abin da ya tsira da shi, sai wata 'yar bukka inda shi da matarsa Hajiya Laila suka koma suka ci gaba da zama. Anani ce gatanan ku. A cikin garin Kano, Anta Anani za ta yi gagarumin taron yara, wato Anani and Kids Fun Fair, a karo na 3. Kamar dai yadda kuka sani, wannan taron na yaran Anta Anani ne kaɗai, inda za mu haɗu mu yi tatsuniyoyi da wasanni kala-kala. Ku hau lilo, ku yi swimming, ku yi skating, ku yi video games, sannan ku karɓi kyaututtuka masu ban sha'awa. Za mu yi famfiye ɗinmu a ranar 21 ga watan Disamba a wannan shekarar ta 2025 a Esfari Beauty Place, wanda ke lamba 26 a Bus Road, Nasarawa GRA, daga karfe 9 na safe zuwa 5 na yamma. Kuɗin shiga ga kowane yaro naira 3,500, banda yara 'yan ƙasa da shekara 2. Mamas kuma kyauta ne. Domin siyan tiket, a tura kuɗi a wannan details ɗin da ake gani, sannan a turo min da receipt a wannan lambar a manhajar WhatsApp. Mu sani cewa babu tikiti a ranar wannan taro, wato ba za mu siyar da tikiti a bakin ƙofa ba.
Muna fatan kowane yaro zai mallaki tikitinsa kafin wannan rana. Kada ku bari a yi babu ku. Sai kun zo. Malam Waziri ya yi iya ƙoƙarinsa wajen ganin cewa abokan da suke tare tun da can sun kawo masa agaji a wannan lokaci da ya fi buƙatar su. Amma ina kowa sai ya juya masa baya. Duk wanda ya je ya ce yana buƙatar taimako sai su kawo su ma uzurinsu su ce ba za su iya taimakawa ba. Hajiya Laila kuwa ba ta yi mamakin ganin hakan ba. Ta sha gaya wa mai gidanta cewa mafi yawan mutanen da ke tare da shi suna tare da shi ne saboda abin hannunsa. Daga ƙarshe dai Malam Waziri sai ya koma yi wa mutane aikatau a gona. Ta hakan ne yake ɗan iya samu ya ciyar da iyalinsa. A yayin da ita ma Hajiya Laila ba ta zauna haka ba, sai take tara yara a ƙarƙashin bishiya tana koya musu karatu. Iyayen yaran suna ɗan bata lada. Haka dai suka ci gaba da rayuwarsu suna ta faɗi tashi domin ganin cewa komai ya daidaita. Wani abin mamaki shine a hakan fa Malam Waziri bai daina ba wa mutane abinci ba, duk da dai a wannan karan ba za a iya dafawa da yawa ba. Amma babu ranar da gari zai waye kuma rana ta faɗi ba tare da Malam Waziri ya ciyar da mutum ko ɗaya ko biyu ba. Hajiya Laila ba ta gajiya da dafawa, yayin da shi kuma Malam Waziri baya gajiya da bayarwa. A kwana a tashi, Malam Waziri sai da ya kasance ba shi da aboki ko ɗaya, ko tafiya yake yi idan mutane suka nufo shi, sai su koma gefe suna ta gulmansa, suna cewa kun ga mutumin fa abu ya ƙare masa, kaza kaza da kaza dai. Tun suna faɗa a hankali baya ji, har suka dawo suna faɗa da ƙarfi domin ya ji. Wata rana Malam Waziri ya ce wa matarsa, Laila, aiko dukkan maganganunki gaskiya ne. Wato mutane ba son Allah da Annabi suke mana ba, kin ga mutane sun juya mana baya, ni kuma na yi wawanta, da na ɗauki shawarwarinki a baya, da hakan bai kasance da mu ba, ki yi haƙuri na saka ki a cikin hali mawuyaci. Hajiya Laila ta ce haba mai gida, ni fa ko a da ban taɓa cewa kada ka yi kyauta ko sadaka ba, ina da nuna maka ne cewa dukkanin abin da za mu yi, to mu yi shi ne kawai sabida Allah. Ba tare da tunanin samun wani abin daga gare su ba. Kai mutumin kirki ne, kuma wannan abin da ya same mu jarabawa ne daga Ubangiji, kuma za mu cinye in Allah ya yarda, kada ka karaya. Wata rana sai labari. Ta ci gaba da bawa mijinta ƙwarin gwiwa. Suka ci gaba da rayuwarsu a haka. Wata rana da daddare Malam Waziri yana kwance, ya shiga kogin tunani, har bacci ya ɗauke shi. A cikin baccin ne kawai sai ya ji ana, Waziri, Waziri. Malam Waziri ya ce, waye? Kawai sai ya ga wani tsoho tukub. Mutumin ya ce, na zo ne domin in taimaka maka. Kamar yadda matarka ta ce, kada ka karaya, kai ba wawa ba ne, kai mutumin kirki ne, kuma sabida kirkinka ne ya sa yanzu na zo domin in taimaka maka. Malam Waziri ya ce, au, ni ba wawa ba ne? To na gode. Kana son ka taimake ni? Ta yaya za ka taimake ni? Tsoho ya ce, gobe da la'asar zan zo maka a irin wannan surar da ka ganni a ciki. Idan na zo, ka shiga da ni cikin gidanka, ka ɗauki kulki ka buga min a kaina. Shi kenan zan narke in zama gwalagwalai, sai ka ɗiba iya ɗibarka. Wannan gwalagwalan kuwa sannan ka dukkanin dukiyoyin da ka yi asararsa a baya. Kada ka daki wani idan ba ni ba, in ba haka ba kuwa za ka ɗanɗana kuɗarka. Yana gama faɗin haka kuwa sai tsoho ya ɓace ɓat. Malam Waziri ko ya farka firgigi, ashe mafarki yake. Ya ce, o ne Waziri, abin har ya kai ya kawo in dinga yin mafarki akan kuɗi? Hala kwanciya na yi ina tunanin kuɗi. Shi kenan kuwa ya tashi ya yi wanka ya fita. Ko da ya fita ƙofar gida, sai ya ga wani tsoho kamar wannan tsohon da ya bayyana a mafarkinsa. Ya ce, kai, ko dai wannan mafarkin gaskiya ne, amma dai ai da la'asar ya ce, yanzu kuma ko a zahar ba ai ba, bari dai in ƙara haƙuri. Can kuwa dab da la'asar sai ya ji an ƙwanƙwasa masa ƙofa, sai ya ce a ransa, kowannen tsohon ne ya dawo. Sai ya ce, waye? Sai ya ji muryar mai yi masa aski, wato Lado. Ni ne Lado mai aski, ka ce yau in na samu lokaci in zo in maka aski shi ne na zo. Malam Waziri ya ce, au Lado ne, to shigo bismillah. Lado kuwa ya shigo, Malam Waziri ya cire hula, Lado ya fara aske masa gashinsa. Ba da jimawa ba kuwa bayan la'asar, kawai sai ya ji an sake ƙwanƙwasa ƙofa.
Wannan karan Hajiya Laila ce ta je ta buɗe ƙofa, sai ta ga wannan tsohon da ya ce zai dawo bayan la'asar. Sai ta ce wa mai gidanta, mai gida, wani tsoho ne fa ya zo ya ce yana neman ka. Malam Waziri yana jin haka, ya ce, maza Laila, je ki ɗauko min kulki. Laila ta yi mamaki ta ce, kulki kuma? Ya ce, maza. Shikenan Malam Waziri ya ce da tsoho ya shigo. Shi Lado mai aski ya tsaya yana kallon ikon Allah. Ca ike me yake shirin faruwa a nan? Daga jin bako yana sallama sai ka ce a ɗauko kulki? Ai kuwa aka je aka ɗauko kulki aka miƙa wa Malam Waziri. Shi ya ɗauki kulki ya rotsa wa tsoho aka, inda nan da nan tsohon nan ya rikida ya zama gwalagwalai da yawa. Malam Waziri da Hajiya Laila sun ga abin mamaki, suka zauna kuwa suna kallon waɗannan gwalagwalan. Shi Malam Lado abin mamaki ya bashi, ya ce a ransa, auho, daman wannan mutumin ko da can ta haka ya samu arziki, tsofaffi yake samu yana zuba wa kulki a ka, shikenan sai su narke su zama gwalagwalai. To aiko na gane, yayi sadaf ya fice daga gidan, ko sallama bai musu ba. Washe gari da sassafe sai ga Lado mai aski ya je inda mabarata suke zaune, wasu tsofaffi da su. Ya gayyace su ya ce ya gayyace su ne domin su zo su ci su sha a gidansa. Tsofaffin nan kuwa suka ji daɗi domin daman su mabarata ne, abinci suka fito nema. Suka bi Lado mai aski har cikin gidansa. Lado mai aski kuwa da ya ga sun shigo sai ya je ya rufe ƙofa ta baya, ya ɗauki kulki, ya ce da wa Allah ya haɗa shi ba da waɗannan tsofaffin ba, ya dinga bugu, suka tsofaffi suka dinga ihu suna kuka. Can wasu matasa suka jiyo kukan tsofaffin nan, inda suka zo suka yi ta kwankwasa wa Lado mai aski. Shi kuma bai daina bugunsa ba, ya ce sai ya ga sun narke sun zama gwalagwalai. Aiko dai matasa suka ga in ba su yi sauri ba, Lado zai kashe waɗannan mutanen. Sabida haka suka ɓalla ƙofa suka shigo, suka tarar yayi wa tsofaffin nan jina-jina sai kuka suke. Suka kama Lado, suka ce, Lado, lafiyanka kuwa? Me ya faru? Me suka yi maka? Lado ya ce, ai so nake su rikida su zama gwalagwalai, kamar yadda wani tsoho ya rikida ya zama gwalagwalai a gidan Malam Waziri. Ai ta sanadin haka ne Malam Waziri ya samu arziki. Mutanen nan suka ce, a lallai Malam Lado ya zare, inda suka ɗauke shi ma suka karɓi kulkin nan a hannunsa suka yi ta bugunsa har sai da ya suma. Shi Malam Waziri da matarsa Hajiya Laila, arziki ya fi na da, dukkanin abin da suka rasa ya dawo musu. So ninkin ba ninkin. Ai kuwa ba su daina kyauta ba su daina sadaka ba, suka ci gaba da tara mutane suna ba su abinci kamar yadda suka saba. Amma dai Malam Waziri ya koyi darasi, ya san cewa dukkanin abin da bawa zai yi kawai sai dai ya yi sabida Allah. Sabida haka ya ci gaba da taimakawa mutane ba tare da jiran tsammani ba. 'Yan albarka, wani darasi kuka koya a cikin wannan tatsuniyar? Ina jiran amsoshinku a comments. Da ba don kar ku ce na yi ƙarya ba, da sai in ce muku na tuƙa tuwo da allura a cikin tulu, kuma na kwashe da reza, ƙurunƙus kan ɗan ɓera.